So, hi guys, ina muku barka da wannan lokacin. So, kamar yadda muke alƙawari muka ce insha Allah a cikin wannan class ɗin na yau za mu muku bayani akan menene cryptocurrency, me ake nufi da cryptocurrency. So, like ina fatan a bidiyon mu na baya kun yi understanding ɗin da abin da muka yi magana akai. Sannan kuma muka ce a wannan bidiyon na yau ne za mu muku bayani akan me ake nufi da crypto. So, yana da matuƙar amfani kafin ka fara yin komai a rayuwa ka samu basic introduction kan wannan abun, ka fahimci wannan abun wanda ko da a waje wani ya tambaye ka cewa wane me ake nufi da kaza da kaza, za ka iya ce mai kaza ne. Ba wai kawai straight to the point mu fara tafiya wajen technical ko fundamental ko wajen wannan zane-zanen ba, ko wajen direct mu fara shiga cikin exchanges mu fara nuna muku da za ku yi trading. Ba haka abin yake ba. Ya kamata a ce like kun fara understanding shi kanshi me ake nufi da crypto ɗin. So, in aka ce cryptocurrency a taƙaice kawai yana nufin kuɗi ne na internet, wato kuɗi na internet wanda za ka iya siya kuma za ka iya siyarwa, sannan za ka iya siyan kaya da shi online. Unlike yanzu kuɗinmu da muke amfani da shi yanzu physical ne, na takarda ne. In kana so ka sayi abu sai dai ka je ka miƙa a baka wannan abu. So amma yanzu an samu ci gaba wanda yanzu in har kana da wasu coins a ƙasashen da ma suka mu ci gaba, ko restaurant ne ka je za ka iya zuwa ka je ka ci abinci ka tura musu wani coin. After ka tura musu wannan coin ɗin su kuma za su yi saving su baka abin da suke so, ko da a ce baka da kuɗin wannan ƙasan. So, kamar yanzu ne a nan Najeriya, kun ga yanzu a nan Najeriya duk ba mu yarda da irin waɗannan abubuwan ba. In har kana so ka je ka sayi wani abu, ba wani shagon da za ka je ka ce wani za ka sayi abu ka ce wai coin za ka tura musu, ba zai taɓa yiwuwa ba. So amma yanzu a ƙasashen ma da aka ci gaba za ka iya zuwa ka je ka yi duk abin da yake so after ka gama ka tura musu coin. So amma yanzu abin da ma nake so muku sani a nan, shi wannan kuɗin na internet coins ne wanda za ka iya siya da siyarwa, sannan za ka iya trading. Mun fi yin trading ɗin shi, in mun samu riban mu sai mu cire. So duk za ka iya yin wanda ka dama. Zuwan crypto ya matuƙar taimaka mana sosai, wanda a yanzu misali ni ina so yanzu mu Najeriya, ina so in je wani ƙasa kuma ina so in yi amfani da kuɗi a wannan ƙasan. So dole sai na je banki, na je na bi layi. After na bi layi sun mun swapping ɗin kuɗi na daga naira wato NGN zuwa kowane kuɗin da nake so, kuma a nan za su ɗauki percentage ɗinsu. So kuma percentage ɗin ma za su ɗauka sai ga like misali yanzu a juya maka 1000 sai ga an cire maka naira 100, kaga sun ja percent da yawa. So amma zuwan crypto ya matuƙar taimaka mana sosai da sosai, wanda in har kana so like yanzu ka juya kuɗinka daga kowane ƙasa ne. Kamar misali yanzu ni ina bar Najeriya ina da naira, so quickly zan iya shiga cikin exchange ɗina in swapping ɗin wannan naira nawa zuwa dala, daga dala zuwa kowane currency kowane ƙasa ne a duniya inda ina so. So kun ga zuwan cryptocurrency ya matuƙar taimaka mana sosai da sosai. So sannan akwai abin da ya kamata a ce kun yi understanding kuma abu na gaba shine wanda ake kira da cryptocurrency exchange, wato inda ake exchanging na crypto. Kamar misali ne ni yanzu ina da crypto sai in ɗauke kawai coins nan na sai in tafi kasuwan garinmu inda ake saida ko shinkafa ko wani abu, zan je in ce musu kawai na zo yin exchange na cryptocurrency. Kun ga ai ba zai yiwu ba. Ko kuma misali yanzu ina so in sayi kaya sai in tafi kasuwan da ake mu sai da ƙila ko su tumatirin leda, in ce musu na zo siyan hula ko takalmi, kun san ba zai yiwu ba. So haka a cryptocurrency, in har kana so ka yi swapping ɗin wani coin naka ko kuma kana so ka sai da wani coin naka, so dole sai dai ka je exchanger, wato manhajan inda ake siya da siyarwa shine ake kira da exchanger a cryptocurrency. So in misali yanzu ni na so in sai da crypto ɗina, dole zan nemi exchanger ne, wato inda ake hada-hadan crypto in je in sai da shi. So abu na gaba kuma abin da ya kamata ku yi understanding cewa exchanger kala-kala ne. Kun gane? Exchanger kala-kala ne. Akwai centralized, akwai decentralized, sannan akwai hybrid exchanger. Abin da ma nake so ne ku gane a wannan course shine like za mu yi building ɗinku ne from scratch, ba wai kawai straight to the point za mu tafi gun trading
mun fara shiga cikin exchangers mun nuna muku yadda za ku yi buy, yadda za ku yi sell, yadda za ku fundamental, technical. Ba wannan bane, kamar yadda muka ce full course. So from the scratch ya kamata a ce kun fara understanding din abubuwan sosai kafin mu going through fundamental, technical da sauransu. So exchangers kala biyu ne. Akwai wani ma wanda har yanzu shi trader ne, in ka tambaye shi kila Bybit din da yake amfani da shi ko KuCoin din da yake amfani da shi is under DeFi or is under CeFi, wato centralized ne ko decentralized ne ko kuma hybrid ne, shi bai sani ba. Shi dai kawai ya san kawai yana yin trading, kawai siya sai. So kun ga like wanda suka shiga trading da ka kenan. So amma wanda suka san abin da suke yi sun san da wani exchangers ne suke amfani, sannan kuma sun san sun san wani irin riski suka ɗauka, kuma wanne ne switch ɗinsu. Kamar misali yanzu kai in beginner ne a space nan, zan baka shawara ka fara amfani da centralized exchange. In ka samu experience ka san abin da yake, sannan sai ka dawo amfani da decentralized exchange. Me ake nufi da centralized exchange? Wato exchanger ne wanda wasu kamfani ne ke lura da duk wani abu da ke gudana a cikinsa. Misali yanzu za ka yi buy ko za ka yi sell, so su za su shiga tsakaninka. Misali yanzu ina da dollar ina so in sayar, so su za su shiga tsakani, su je su nemo mu mai siya, sai su haɗa mu, sai mu cinikin mu, in sayar mai da shi, shi kuma ya bani kuɗi na, su kuma su ɗan cire wani ɗan commission nasu kaɗan. So kun ga like me ake kiran shi da Hausa, kamar dillali, mutumin tsakiya, wanda misali a ce yanzu ina amfani da centralized exchange ne, so sai na sayar mu wani dala sai ya cuce ni, zan iya zuwa in je in ma CSE su magana, wato customer care din su, cewa na yi trading da wani ya ƙi mun releasing coin na da sauransu. Za su je su duba su ce ka ajiye receipt da sauransu. In har abin da ka faɗa daidai ne, su da kansu za su shiga cikin account din shi su dawo maka da kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Amma in kana amfani da decentralized exchange ne fa, menene ake nufi da decentralized exchange? Wato hada-hada ne wanda za ka yi daga kai sai mai siya, babu wani mutum a tsakiya, wato babu wasu institutional ko wasu kamfanoni a tsakiya, wanda da kai da mai siya ku kaɗai ne kawai. Wanda in ma ya cuce ka, ya cuce banza, ba wanda za ka je kama complain. So ana amfani da decentralized exchange in ka ƙware a trading, in ka san abin da kake yi. So za ka iya zuwa cikin decentralized exchange ka je ka sayi jabin coin ma, duk yana haka. So advisedly an kai beginner ne a space nan, ka fara amfani da centralized exchange kamar irin su Bybit, KuCoin, Bitget da sauransu. Dukkan su centralized exchange. In har kai trading a cikin su, in wani scamming ɗinka ko wani cuce ka, za ka iya zuwa ka je ka samu CS ɗinsu ka musu complain. Like shi kuma me ake nufi da hybrid exchanger? Wato wannan ƙarshen shi kuma wannan ƙarshen duk ya ƙunshi wa'innan gaba ɗaya a cikin shi, cikin app ɗin shi, duk ya ƙunsa features na centralized, wato features wanda za ka yi trading. Akwai institutional, akwai mutumin tsakiya, wanda ko da a ce sun cuce ka, za ka iya zuwa ka je ka ma customer care su magana, su dawo maka da kuɗinka. Sannan kuma akwai features na decentralized, wanda like misali ina son in trading wanda babu wani a tsakiya, balle wani ma ya san gani wanda ne trading, ko ni da wani ne trading. Sannan kuma bambancin centralized da decentralized shine, duk lokacin da ka zo buɗe centralized exchange naka, dole suna buƙatar sunanka da wasu bayananka domin su yi maka verifying account, wanda in case in ma suna so su binciko ka, baka za su binciko ka. Shi kuma decentralized exchange fa, ba a wani buƙatar wani personal information ɗinka. Kawai abin da suke buƙata gun login ɗin app ɗinsu, ko kuma yin accessing ɗin DeFi, shine akwai after ka buɗe akwai wani secret phrase da masu baka. Wannan phrase ɗin in suka baka shine a matsayin kamar security naka, wanda kamar I think sunaye ne guda 12, wanda in kai losing ɗinsu, ka yi losing account ɗinka da duk abin da kake ciki. Wato decentralized exchange kenan, irin su Trustwallet da sauransu, ka yi losing ɗin duk abin da yake. In ka manta da wannan 6 phrase ɗin nan, 12 phrase ɗin nan, shine a matsayin security naka. In ka manta da shi, ka yi asaran ko nawa ne kake da shi a ciki. Kuna dai jin da hatsarin DeFi app, wato decentralized exchange. Shi kuma centralized exchange fa, in ka manta da password ɗinka ko wani abu, daman kafin ka buɗe ka yi verify da phone number ka da email da sauransu, za ka iya yi forgotten password su ciro maka
da email ɗinka da sauransu. So like muna fatan guys ku yi understanding me ake nufi da centralized exchanger, sannan ku yi understanding me ake nufi da decentralized exchange. So shi kuma kamar yadda na ce muku hybrid exchanger duk ya kunshi wa'innan abubuwan guda biyun ne da suke ciki. So like ina fatan guys kun understanding wannan bidiyon namu. So in kana da wani tambaya za ka iya zuwa DM ina kamar tambaya, ni kuma insha Allah zan baka amsa. So sai ma haɗa bidiyo na gaba.